Adamu Zangon an ga muku bashi da problem ne? Yana da matsaloli. Shi ya sani ai. Wallahi tallahi shi Adamu Zango ya san cewa akwai ta bangaren da yake da lapses wanda ake sukansa. Mu mun sani ko ni dan nan na sani. Okay, zan iya faɗan abu guda biyu. Abu na farko, duk wanda ya san Adam A Zango ya san cewa Adam A Zango yana jin zigi. Idan ka zo ka ce mara Adamu, na ga wane kaza yana zagin ka, na ga wane yana zagin ka. Ban sani ba ko yanzu ne ya canza, amma wallahi da ba sai yayi bincike ba. Kawai zai kama gaba da kai. Kai kuma baka san komai ba, alhali kuma ƙarya aka faɗa mar. Ya samu problem da mutane da yawa da irin wannan, wanda kuma yarda da mutane ne ya janyo mar wannan. Amma duk da haka, ni dan na yarda da mutum, baka isa ka zo ka same ni ka ce min wane yana zagi na, haka kawai ba zan yi bincike ba, kawai na hau gaba da shi, wallahi ba zan yi wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shi sarkin Kano wadanda suke kira a yanzu Alinu, wallahi da yana bin Adamu. Bar ai ba ya ce kaza kama suna ya zama dole ma, sai na kama suna a wasu wuraren dole zan kama saboda san Adamu fa Adamun ne. Adamu ko mun lalacin Adamu Kannywood wallahi ya fi karfin kowa a Kannywood. Da Allah ku ji wani katan banza. Dan Allah da Annabi ku ji wata magana fa. Kar ka mai da mu mahaukata mana. Kada soyayya da kauna ta Adamu Zango ta sa idan ku ya rufe ku fito kuna ta maganganu wanda babu gai da babu dalili. Me haka? Kana maganar wai Alinu ma yana bin shi kaza. To ai duk wanda ya san Alinu, duk wanda ya san Ali, ya san Ali cewa in dai kai yaron shi ne to ba zai bari ka kauce hanya ba. Ai duka Alin duka ba wai maganar ma Adamu ba. Ko marigayi Ahmad S Nuhu ai yaron Ali ne, ba maganar Adamu ba ma tukunna. Ka dawo kan su Awwal Isa West, su Lawal Ahmad, duka shi Adamun Gamba Ubantani ga sunan duka, duk wannan ai yaran Alinu ne ai. So da Allah ku daina juya magana, kuma ku daina ku faɗi abin da kuka sani. Maganar wai ka kira sunan Alinu a cikin wannan sabga, ko ka nuna mutane cewa Alinu ma ya bi Adamu Zango, ƙarya kake yi. Ni ba ni da matsala da Adam ya Zango. Adamu Zango ba ni da matsala da shi, mun yi alaka da shi, duk da dai ba mu shaku da shi sosai ba. Na yi fina-finai sun kai 4 zuwa 3 da ni da shi, wanda mun zauna. Ni na sani ko bayan rayuwar Adamu Zango zan ba da shaida Adam A Zango mutumin kirki ne. Amma kuna zaƙewa wajen faɗin alkhairinsa. Me haka? Adamu Zangon an ga muku bashi da problem ne? Yana da matsaloli. Shi ya sani ai. Wallahi tallahi shi Adamu Zango ya san cewa akwai ta bangaren da yake da lapses wanda ake sukansa. Mu mun sani ko ni dan nan na sani. Okay, zan iya faɗan abu guda biyu. Abu na farko, duk wanda ya san Adam A Zango ya san cewa Adam A Zango yana jin zigi. Idan ka zo ka ce mara Adamu, na ga wane kaza yana zagin ka, na ga wane yana zagin ka. Ban sani ba ko yanzu ne ya canza, amma wallahi da ba sai yayi bincike ba. Kawai zai kama gaba da kai. Kai kuma baka san komai ba, alhali kuma ƙarya aka faɗa mar. Ya samu problem da mutane da yawa da irin wannan, wanda kuma yarda da mutane ne ya janyo mar wannan. Amma duk da haka, ni dan na yarda da mutum, baka isa ka zo ka same ni ka ce min wane yana zagi na, haka kawai ba zan yi bincike ba, kawai na hau gaba da shi, wallahi ba zan yi wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda ya san Adamu Zango ya san yana da matsalar daga waya. Kowaye kai kana da number sa, yana da number ka, kuma ya san cewa ba maula za kamar ba, kafi karfin ka tambaye shi wani abu, amma za ka kira shi so 100 ba zai daga ma waya ba. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san yayi mu'amala da Adam A Zango ya gaya min tsakaninsa da Allah, Adamu ba shi da matsala da waya, Adamu baya samun problem da waya. To wannan rashin daga waya ya jawo Adamu abubuwa da yawa. Ya hada shi gaba da mutane manya, ya hada shi gaba da ƴan uwansa, ya hada shi gaba da abokan aikinsa, kai har iyayen gidansa da yawa. Akwai waɗanda suka rantse suka ce ba za su sake kiran shi a waya ba, saboda idan aka kira shi baya dagawa, kuma baya kira, baya biyo miss call. Wannan daidai ne? Dan Allah, wannan daidai ne jama'a? So saboda haka maganar wai ka ɗauko Alinu a cikin Alinu ni na ma yi kaɗan. Waɗanda suka fi ni ma suna yaban Alinu wallahi muddin yana da lambar ka, za ka kira shi zai ɗaga. Idan bai ɗaga ba, daga baya zai kira. Kai ni ban taɓa kiran Alinu a waya har an kwana bai biyo kirana in ya ga miss call ɗina ba. To me ya janyo wannan? Rashin sanin darajar mutum.
wallahi babu abu mai daɗi kamar mutumin da ka san ya wuce level ɗinka amma za ka kira shi ya ɗaga ku gaisa ka ji muryarsa ka gama da mutum fa ba sai ka ɗau kuɗi ka ba wa mutum ba fa shimfiɗar fuska ta fita tabarma in ji Bahaushe. To Adamu Zango yana da matsalar ɗaga waya. Yanzu Hadiza Gabon ni ban san me tsakanin ta da Adamu ba, amma wallahi kar ku sha mamaki wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Mu gaya wa kawo nan mu gaskiya mana. Amma a social media kun tashi ta Adam A Zango, Adam A Zango. Yes, Adamu Zango mutumin kirki ne, amma yana da matsaloli. Wannan depression da yake magana yayi ta ya kai so 50. In aka bincika yawanci laifi daga shi ne. Wallahi kun ji na rantse da Allah matsalar da Adamu Zango ya samu. Ali Nuhu ma ya fara fuskanta a baya a dadewa. Amma Ali Nuhu mutum ne wanda idan ya gane baka san shi to shi kuma a lokacin zai fara kaunar ka. Karfi da yaji ko kaɗi ko kaso sai ka dawo ka fara san shi. Wannan Ali yana da wannan abin. To Adamu ina ganin Adamu shi ma irin mu ne. Dan gaskiya ni ma ina da zuciyar da idan na gane baka kauna ta fa baya da za ya bana bibiye ka. So shi Adamu Zango kamar da na gaya muku ni matsalar sa kwaya biyu na sani. Matsala ta farko yana jin zigi. Wallahi yana jin zigi sosai. Matsala ta biyu waya. Ba zai daga waya ba. Akwai wani abokina a Kannywood, mawaki ne babba, mawaki ne sosai yayi tashe a Kannywood. Bai kamata na faɗi sunansa ba. Matsalar da ya samu a rayuwarsa kenan shi ma waya. Wanda har yau abin da ya hana shi ci gaba kenan. Saboda za a kira ka a waya ko ba kuwar lamba ce ka daga mana ka ji waye da me yazo. Idan ka ji shirme ne sai kai watsi, idan serious magana ne sai a ci gaba da sabga. Wallahi tallahi wani zai zo ma da karuwa ta miliyoyi amma ba kuwar lamba ce, first approach zai kira ka ka daga ka ji waye, amma ba sa yi. Kuma wannan matsalar ba maganar wai Adamu Zango ko Adamu Hassan na gudu ko waye ba, a'a yawanci yan Kannywood din suna da wannan matsalar ta daga waya. Amma ta Adamu Zango gaskiya ta fita kowa, ni a abin da na gani kenan. Wannan abu guda biyu Adamu da za ka yi adjusting ka ajiye batun gaba, dama dole ka isa ka zo wannan matakin ka ce babu wanda suka tsane ka. Mu mun sani akwai waɗanda ba sa son ka tun zamanin wannan fim din Dan Marayan Zaki, tun a wannan kadamin akwai waɗanda ba sa son ka, mu mun sani, amma ba zan kira sunayensu ba. To amma duk da haka idan ka tsarkake zuciyarka wallahi ko ba sa son ka wallahi tallahi ba yadda suka iya da kai. To amma ina ba haka abin yake ba. So da Allah an za mu gyara da Allah. Maganar wai Adam A Zango ya fi karfin kowa a Kannywood kamar ya ta ina. Kun san Kannywood kuwa? Allah mutane da Allah an za mu rika faɗin abu mu dinga faɗin abin da muka sani.